Assalamu alaikum ‘yan uwa Hausawa, ni ne Muhammad Salisu Ahmadu da zan tattauna da na farko mai gantu a wannan tashar namu mai albarka. To yanzu ina son shina wato yaushe ka shigo Faransa, kana da shekara nawa ka shigo Faransa? Yau da shigowa na Faransa yau shekara 14. Zuwa kan kai ko da iyayen ka kai da iyayen mu ka zo, baban mu ne kamu garin nan da ni da ‘yan uwana da iyayen mu ba ne. Alhaji Salisu shi ne baban naku da mahaifiyar ku kuma Hajiya Filera ya gina Alhaji Baba. To da ka shigo karatu ka yi a nan garin ko dai da muka shigo dai aka fita ma sukulu directement kafin mun soma dai da nivon college daga nan shi muka kowai zaɓi hanyar da zai dauka. Ni ta kote na zaɓi dai shanin girke-girke don na taɓa yin stage a wani entreprise to na ga wannan aikin ya kwanta mini. aikin girke-girke ya ce to ni wannan hanyar yin zambi karatun addini al'adunmu na Hausawa ya yake wucewa nan. To abin da ya gano addini ba to wajen aikin ka ba hana ka sallah ko wani abin nan ba wani matsala, ina samun ni salloli na a wajen aiki. To kasan sani aikin girke-girke wani a lokacin service ba za ka yi sallah kan lokaci ba, wanda za ka ɗan yi da zai gefe kai sallan ka ga ɗauki minti goma da zai sallan ka dawo ba wani ne. Wato a wajen aiki kwan keɓe muku waje da za ku je sallah? Akwai wani waje a kuma masallaci a kusa da wajen aikin mu. Wannan yana da kyau. Wato sabi ke a Faransa wajen sallah ka ba alhamdulillah ke dai mu gode ma Allah. Ke kai musulmi ne ba haushe ne wajen sallah nan ka ke dai mu gode ma Allah. Kowane abota kowane waje ba da sauki. To Allah da ke maka wannan. To wannan farko mutum kuma wanda gashi na muna zaman lafiya da su duk makwatan turawa muna zaman lafiya da yawan su kuma muka girma da mun tafi sukuru tare mun dinga su activity tare domin muna zama kan lafiya ba wani matsala. To kamar da yake kana nan tare da turawa an kasa kayan gida kamar da kake sakawa yanzu yayan su ba su yi ma dariya ko ba wani shawara ma suke yi, suna wani suna tambaya ma dinga kawo musu irin kayan da muke sakawa mun yi musu kyau da ba mu da wani matsala saka kayan mu wani al'adunmu na Hausa. To in ka je kamar wajen aiki in ka sa kayan gida kamar kwanakin bayan da muka zo wajen aikin ka na ga da kayan gida ka zo mana kafin ka je ka sa kayan aiki. Abokanan aikin ka ba su yi ma magana ko ba su ganin wannan wani iri? Kai ba su gani fuska abin da ba su saba gani ba. Gaskiya ne. Mun yana da kyau yabon shi suke yi ba su da wani matsala yare da wani. Gaskiya ne tamke Allah da ke maka wannan. To tambayar da nake so yi ma tambayar ka rike ne. Kana nan saurayi samari a Faransa. Kai ado kai kyau bayan matan turawa masu sha'awar ka. Kana? A nan ne ogo amma ina da ɗan mata na Kamaru dan Allah da waɗannan zamu yawo. To alhamdulillah. Da ma zan iya shi na sunanta ko kuma ajiye wannan naka ne yan matan ka ne da kika kira sunan yan matan ka wata kira ba suna mai kyau ka kira ba ko suna mai kyau ka kira ya bata wani abu yan matan ka ne ajiye wannan to Allah ya sa dai wannan auren ya wuce da kyau Allah ya zamu je wannan auren Allah ya kai mu to sai dai ka siya mu tikiti biye da zan nuna zo ba ne yanzu bari ya zuwa wajen aure ba tikiti ka da warkan wuri tun da yau an ka da warkan wuri shi ne ni ma da su to Allah ya kai mu to dan wani assalamu alaikum aikin da kuke yana kuma ku ci gaba da aiki ba haushin mutum dole ne mu kare al'adun mu dole ne kuma mu rike zumunci mu da mutuncin kanmu. Assalamu alaikum. Yan uwa assalamu alaikum wannan shi Allah ya sake sada mu. Assalamu alaikum. Mai kunya akwai ladabi. Amadou, j'admire beaucoup. Ina yaba shi sosai kuma ya taimaka mini inda ya horas da ni kan wannan aiki. Ba zan ɓoye ba a so me dai na yi ta kuskure. Bugin yana da kyawawan ɗabi'u kuma yana girmama kowa da mai da hankali wajen kulawa da ma'aikatansa. Zamantakewarsa da mu anan na da kyau ba abin canzawa sai cewa ya ci gaba da hakan. Ta wuce ta tabarma tallafa mini karsho ya sani jar koma